Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Malam Musa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Ustaz Zahruddin. Masu kallo da saurare Allah ya sake dawowa da mu. Mun kuma tsaya a daidai inda muke ciro kaɗan daga cikin darussa na tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko da aka yi lokacin yana tare da Halimatu Sa'adiya bayan ta roƙi mahaifiyar shi akan tana so ya ci gaba da zama tare da ita. To malamin muka tsaya yana shekara 4. Gaskiya bin waƙiyar ta faru. To ganin haka faruwan haka Malam Zahruddin sai ta gabar ta mai da shi wajen mahaifiyar shi saboda tana samun matsala. Duk da kasancewan shi mutum mai albarka suna son a ce wannan mutum yana tare da su ita ɗauke shi ta mai da shi wajen mahaifiyar shi to yana ɗan shekara 4. Ya zauna tare da mahaifiyar shi ta ci gaba da kula da shi. Ka san yadda uwa take da tausayi ga ɗa. To duk wani ma'ana ta uwa ummuna Amina ta cika wannan ma'anan ga ɗanta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ɗan ƙaramin yaro. To sai zama akwai ɗebe kewa da take mashi a matsayin na uwa duk da bai da uba. Sannan kuma ga kakan shi Abdul-Muttalib mai tsananin ƙauna gare shi da soyayya. Saboda haka kakan shi da mahaifiyar shi suna kula da shi amma yana wajen mahaifiyar shi. To ka san an ce tantabara uwar alƙawari ba. Saboda mahaifin shi ya rasu a lokacin yana da shekara 25. Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi Abdullah ya rasu yana ɗan shekara 25. Mahaifiyar shi kuma tana matashiya. To saboda haka akwai wannan soyayya mai ƙarfi tsakaninta da mijinta. Shekara kusan 7 bayan rasuwan mijinta sai ta ga ya kamata fa ta je ta kai mashi ziyara a inda kabarin shi yake domin a nuna wannan loyalty din nan da kasancewa ana tare. To lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara 6. Sai ta ga za ta kai ziyara inda kabarin mijinta yake Abdullah. Wannan ya nuna kenan ba ta yi wani auren ba. Kaga saboda ɗan ta sacrificing ɗin rayuwanta ga baki ɗaya wajen ta ga ta kula da al'amarin ɗanta ba ta yi wani auren ba. Saboda haka sai ta ga bari ta sadar da zumuncin nan tsakaninta da mijinta. To ko Malam Zahruddin me za mu iya fahimta a wannan? To gaskiya dai kasancewar ziyara na ɗaya dai za mu ga ziyara a nan abu ne wanda zan ce tun a jahiliya ana ziyartar kabari. Na biyu kuma kayi maganar loyalty ɗin. Sannan na uku wannan ya nuna cewa ɗan ya san cewa mahaifin shi ga inda ya rasu sannan kuma ba wai ba a san shi bane ko wani abu makamancin haka. Gaskiya ne dan tun yana ɗan ƙarami ta koya ne muhimmancin girmama mahaifi. Na Allahu akbar. To kakan shi da ita da baiwa da aka ban mata wace kenan Ummu Aiman ita ce Baraka. To da ita da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin yana dan karamin yaro da shekara 6. To sai kakan shi Abdul-Muttalib ya ga to wayannan mata za su yi tafiya da dan jariri ba zai yiwu ba dole ne a raka su. Sai shi kakan ya ga bari ya raka su. Kai akwai ƙauna. To saboda haka sai ya zama ya yi masa rakiya domin su samu wani namiji jagora jigo wanda yake wannan tafiya. Ta yi tafiyan kusan kilomita 500. Akan dabba. Aka keta Sahara daji dare rana haka aka dinga kwanaki. Dan tafiya tsakanin Makka da Madina a wancan lokacin sai kai wajen kwana 10. Tunda akan abin hawa ne ba wai abu ne da aka yi shi yanzu inda muke da mota ko jirgi kawai wani abu ko ba ka wannan ba. Haka ta keta wannan tsawon tafiyan dan dai ta je ta sadar da zumunci ga mijinta da ya rasu kuma ɗan ta kai shi ya ga kabarin mahaifin shi. To cikin kaddarawan Allah tana zuwa rashin lafiya ya kama ta. Bayan ta yi wajen wata guda
a hanyarsa na dawowa a daidai wannan abuwa annan ne Allah ta'ala ya ɗauki rayuwanta. Allahu akbar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zama cikakken maraya, yatimul ab wal kaga ai maraya shine yatimul ab, wanda mahaifin shi ya rasu shi ake kira maraya. Wato amma wanda ya ci kamarin shi shine ba uwa ba uba ya rasa su da kabi. Sai zama sai wannan baraka din wacce take baiwa mahaifin shi, sannan kuma kakan shi ya dawo da shi garin Makka. To sai ƙauna da soyayya ya ƙara shiga zuciyan kakan shi, saboda yanzu yaron bayanin uwa baya da uwa baya da uba, shine yanzu uwan da uwan gatan shi, shine gatan shi. Sai zama akwai alaka mai ƙarfi tsakaninsu da wata Annabi sallallahu alaihi kakan shi Abdul-Muttalib. Sai kasance Malam Zaharuddin daga cin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya damu na girmamawa daga wajen kakan shi, Abdul-Muttalib shine shugaba a garin Makka gabaki daya. Kuma ƴaƴan shi, manyan ƴaƴan shi ana girmama su kuma suna girmama mahaifansu. So kullum za su je gindin Ka'aba a yi shimfiɗa a inuwan Ka'aba ya zo ya zauna. In aka zo aka yi wannan shimfiɗan sai ƴaƴan su zauna a gefen shimfiɗan kewaye da shimfiɗan suna jiran sai mahaifinsu ya zo ya zauna. Ba wanda yake zama saboda girmamawa da mutuntawa da ganin kwarjinin mahaifinsu. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci yana ɗan ƙarami da ya zo sai zai zauna akan wannan shimfiɗan. Ba wanda ya tashi. Kakanin shi za su hana shi, mahaifin yana gane ce a'a da'ahu inna ibni hadha irin lahu sha'an. Wannan ɗan nawa akwai wani babban al'amari, zai zama babban mutum, akwai wani babban al'amari. Saboda Malam Zaharuddin yaro wanda Allah zai ma wani baiwa na musamman tun yana ɗan ƙarami ake gani. Dattijai suna gani daga irin wasan shi da kamewan shi da irin manyancen shi da dattakon shi. Tun ɗan ƙarami yana ɗan ƙarami za a gana wannan yaron shugaba ne. To saboda haka kakan shi sai ce a ku kyale shi, sai su zauna a kan shimfiɗa ɗaya su ci abinci tare, sai kaza yana nuna mashi ƙauna sosai saboda dama akwai ƙaunan mahaifin shi. An gane ga mai zuga mare to gashi kuma maraya, kakan shi ya nuna mashi ƙauna iya ƙauna. A haka ya cika shekara 8. Kaga shekara na wajen kakan 2 kenan, shekara 2. Wasu malaman tarihi suka ce sanda ya kai shekara 8 da wata 2 da kwana 10. Diddigi ke suna bin diddigi. Sai kuma shi ma kakan nashi Allah ya mishi rasuwa, la haula wala quwwata illa billah. Sai zama maraici ta kowane fuska, wanda ya zama mashi uwa da uba shi ma yanzu ya tafi. Amma Allah ya taimaki kakan shi kafin ya rasu. Akwai shaƙiƙin baban shi. Shaƙiƙi shine wanda uwa ɗaya uba ɗaya. To shaƙiƙin mahaifinsa shine Abu-Talib. Abu-Talib shaƙiƙi ne na Abdullah, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to dan Allah kaga wannan yaron na baka shi a matsayin amana. Ka kula da shi irin kulawan da ka ba ƴaƴanka. Saboda kaga bai da uwa bai da uba. Ni ne uban shi, ni kuma gashi ne ma da yanzu lokaci yayi. To kuma Laraba kamar da muka yi shaba alƙawari in suka yi, musamman kuma alƙawari a ce na mahaifinka kuma not ordinary mahaifi, mutum mai kwaraji, dattijan arziki, dattijan gari, shugaba ga baki da. To ai kaga ba yanda zai ka ba za a to zafi wannan gori ba. Sai zama Abu-Talib tun daga wannan lokacin, daga shekara 8 a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya shekara 40 yana kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu yana karkashin kulawan Abu-Talib. Malam Zaharuddin abin da zai baka mamaki ko, yusadiqu wa yukhasimu min ajli. Allah, kamar yadda malaman tarihi suke cewa, fasara mana malam yusadiqu. Yana yin abota, yana husuma saboda shi. In ka nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to za ku shirya da shi. In ka nuna kiyayya ko
wani hali mara kyau game da shi za ku yi husuma da shi. Shi yasa sanda Qurayshawa suka zo, sanda ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa suka zo suka yi juyin duniya akan a cutar da shi, Abu Talib da ya ce ina ai sai dai in ba na raye. To, gabanin mu shiga batun Abu Talib, lokaci ya ja, masu kallo da saurare. Za mu dakata a nan, idan Allah ya sake haɗa mu sai mu ci gaba da izinin shi. Malam Musa, Allah ya maka sakaya da mafificin alkhairi. Da wannan nake cewa mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. والبسط حالي واشعا